Sunanka? Sunana Muhammadu Zafarau. Shekarunka nawa? 32. A ina kake da zama? Kwanar Ɗangora. To ga ka nan a hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai. Laifin me kai aka kawo ka nan? Laifin haura mutane gida ina amfani da iyalansu. To ya aka kama ka? Na fita zan tafi aikin yin ne aka kama ni. Ba mu labari, ina ka shiga? Na shiga wani gida kenan a lokacin sai gashi ta mata gidan sai ta ga ɗakin yaran da an kashe gulaf sai ta fito. To tana fitowa nima da naga ta fito shine sai naga hasken fitila he na fito. To ina fitowa shi ma sai da ta gani ita kuma sai ta ihu mai gidanta ya fito shine sai muka fita, na fita a guje sai muka fita a guje da shi shine yayi ihu, jama'a suka fito aka kama ni. To dama kana yin wannan faɗan ne? A wannan shekarar Allah ya jarabce ni da fara wannan abu. To a takaice ka yi wa mata kamar nawa faɗe? Za su kai 40. Guda 40? Duka ina da ina? A nan Kwanar Ɗangora. To za ka iya ba mu labarin wasu da ka taɓa yi musu faɗan da kuma a ina kai musu? A gidansu nake shiga. Kamar wacce ce ka taɓa yi mata? Ka ba mu labarin waɗansu. Akwai wata dattijuwa ma da na je na samu ne amfani da ita. A ina take? A nan Kwanar Ɗangora. A wannan unguwa? Ban san sunan unguwar ba gaskiya. To ya aka yi abin ya faru? Ina da damuna ne na je gidan nata na same ta ita kadai kuma ce a gidan a lokacin ne amfani da ita. Bayan ita fa? Akwai yara haka su ma na yi amfani da su. Kamar 'yan shekara nawa da 'yan shekara nawa? Amma su yaran ina zuwa ne in dan yi amfani na da su, ba ma su ma sun riga sun sani ba, kawai dai zan biya bukata ta dai haka nan in tashi in fice, su ba su san ma na yi amfanin da su ba. Kamar 'yan shekara nawa da 'yan shekara nawa? Eto wasu za su iya kai 10, wasu ba za su iya kaiwa ba. To yanzu gashi mun kama ka, kuma ko shakka babu za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Wannan aika-aika da kai ta aikatawa, shin kana da wata nadama na yin hakan ne? Na yi nadama kwarai kuwa. Me ya kiran ka ga matasa irin ka marasa zuciya da ba su da imani suke aikata wannan mugun aika-aika? Akan su zama, ya kamata wannan abu ni da nayi ya zama darasi akan idanun kowa da ni kaina. Wane suna ake gaya maka a garin? Mesket. To dama an san ka kenan? Abin da suka samun kenan. Saboda me suka samu wannan sunan? Saboda ina zuwa ina neman su. Allah ya kiyaye. Amin, nagode.